Ayuba dan kwambo. Na'am. Ku tawo mu dauki hoto. Kai, ina za ka je? Kai, uban na mai ihram ka ce ina za mu je? Wane ne baban ku? Take time. To, ku je ka. Ya'yana na gaske. Ku tawo mu dauki hoton. Yawwa. Yawwa. Kada la ba. Sha. Kuma ku taho. Sai ko ku koma baya. To a ɗauka. Zan ɗauka. Ina wuni? Lafiya. Ya gajiya? Lafiya. Ya haƙuri ya girma? Lafiya. Ya wasan yara ya kayan wasa? Lafiya. Kina lafiya ko? Lafiya. Me kuka ci yau? Doya. Doya ko? To ubangiji Allah ji kan doya kin ji? Madina. Leka. Lafiya? Leka. Idan 'yan sanda ne suke nema, ki ce ba na nan saboda ina tunanin ko Alhaji ne ya turo. A zo a farauce mu leka. Ya zan yi in leka ya za a yi kuma babanku ya turo a farautan ku. Na ce ki leka ba ni ne na san halin mahaifinmu ba, je ki dalla. Ke idan kin ji an faɗi ɗan ƙwambo ana ce a ɗan ƙwambo ɗaga min hannu zan haure. Hajjaju, kin ga muna zaman mu an turo kasusuwa sun kwamushe mu go? To a kai ne Amaros, kai har abada ba za ka canja halinka ba. Kullum abu guda ɗaya. To me amfanin wannan yanzu? To shikenan mu za mu shiga. Ai mana addu'a Allah ya fito da na daure ko da gaskiya ko babu. Hey, me kuna jira da shi? Allah ya fito da kai lafiya. Ku tafi da shi dan yin sa shege. Kai da Allah gafara. Me na wani gudu daki sai ka ce wata mace? Yaya? Sa Amaras fa aka zo kamawa jiya ina ji ya kwana da kwaya shi yasa nake ji aka yi mai tuni. Haka ne. Wannan fitinan yaron nan? Shi fa. To ni gaba na faɗi. In dai wannan yaron Amaras ne, gare da aka kame shi. Ai fitinan nan yaro. A ce yara ƙanana ba za ku ba hanyar da za ku nemi arziki na mutunci ba. Wai dole he sun samu kuɗi? Ba za su jira lokacinsu ba? Abin ya yawa. Haba. Ni dan Allah ka daina firgita ni, ka daina mun irin wannan abu. Wallahi ka tsorata ni. Kirjina ba dukan uku yake ba, wallahi har bakwai yau ya daka. Gaba ɗaya ka firgice. Ke dukan bakwai yake gidanki, ni haurin bakwai yake daga can aka firgito ni. A'a. Gaba ɗaya mun ka firgice ka tsorace. Zan fita. To ina kuma za ka? A'a, yau namiji ina zama ne ke kuma? A'a. Yadda da Allah ya tsora a cikin zaman gidan, ita zama. Au fitan kai kuma. Ai abin tsoro. Yawwa, sweetheart, ku jira ina zuwa. Kin ji? Ok, to shi kenan sai ka fito. Me shana,
ka jira ni in shiga fito kanin mahaifina ne zan je in gaishe shi ba. Dama kana da kanin mahaifi a nan layin? Kware kuwa. To mu je sai mu gaishe shi. A'a ku jira ni. Ai Alhaji Badamasi mahaifina shi ya sha nono ya sakamar. Ko akwai ban mamaki a al'amarin. Yo abin mamaki yana kare a duniya ne. Nan fa shekaran jiya akuya ta haifi allo. Dan kame me? Allo? Akuyar? Ike na waga. Yawa. Allah ya gafarta malam. Bazuka kenan. Ai tun da kace zaka zo da daurin aure zani na ci barin da kace ka. Allah sarki aiko na ji daɗi sosai wallahi gafarta. To Allah ya gafarta kamar dai yadda na fara yi maka bayanin nan a waya. Wannan mahaifi namu muna da muradin a rufe bakin sa ruf saboda wannan bada kaloli da muka yi. Ko da ta tashi kar ya iya cewa uffan. To ai bazuka da ka gaya min wannan ne da ba sai ka zo ba. A waya ma ya isa. Allah ya sarki, Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam dodo dan matsiyata. Ai har mai arzikin ma ni ne dodon su. Kwarai kuwa. Wannan aikin naka shi yafi komai sauki. In har zaka kawo abin da ake bukata. In har Alhaji zai yi magana akan wannan kuɗi. Wannan allon da nake rubutu zai yi magana ya ce malam na gaji da rubutun da kake a kaina. Iya? Ina son hutawa. Allah bada. Alƙur'an kuwa. Allahu akbar. Abai. Ai ko me kace a kawo babu abin da zaka ce a kawo wanda ba zai samu ba. Abin da nake bukata a wannan aikin zaka kawo jaba guda 12 da kan bakin jaki daya da fatar kuregi. Malam kace jaba guda 12 da kan bakin jaki da kuma fatar kuregi. Kwarai kuwa. Da zarar ka kawo su aiki ya kammala. Layoyi ne za mu sa a bakin jabar da kuma shi kanshi kan jakin. Fata kuregen ma za mu lulluɓe wata layin ne. In har aka kammala aka yi hakan, kun ci bilis sai dai tashin zance. Iya? Kwarai kuwa. Allah ya gafarta malam wallahi ni ana son ta'ammali da jaba saboda tsananta da nayi. Akwai wata mata da na taba zama a Legas mai kosai a nan Agegi. Saboda dogon baki ne da ita duk sanda na je siyan kosan nan in na kalle ta sai in ga ta min kama da jaba. Haka kawai na ji na tsani matan nan. Dan haka ni yanzu Allah ya gafarta da ita jabar da kan jakin da fatar kuregen ka lissafa abubuwan ko nawa ne sai in bayar. Matsalar wannan aikin kenan. Ai shi wanda za a yi wa aiki shi ake buƙatar ya je kawo kayan nan. Ka gani ko? Gata. Me kaga tana yi? Wuta. To da wannan wutar ba ta tashi ba. Za a ji cewa ba sai ka je da ka kawo ba. Amma yadda kaga wutar nan na ci. Dole sai ka kawo su. Na gaskiya magana. Allah gafarta na iya sa yara in biya su kamo in suka kawo su bani ni in kawo. Wannan za ka iya amma kai da kanka ake son ka kawo kayan aiki nan. In har ka kawo aikin gama ya gama. Na amince. Tuma dalla. Shana. Wai ko ana samun jaba ko yanzu. Ƙwarai ko oga. Nan lungun kakata Mero. Ai jaba har gada suke yi daidai goshin mangarba. Yawwa da kyau mai shanawa. Ina so a samo min yara ko biyan su ne zan yi. Su kamo min guda 12 masu kyau lafiyayyu suna dara. Oga, jabar har guda 12? Eh, kuma ma har da kan bakin jaki. A je a tambayo min bakin jakin. A ji farashin nasa. Ga kan jaki kuma to sai dai a sai jakin gaba ɗaya a yanka. To aiko mai shanawa a je maza a tambayo min farashin jakin. Dan son samu nema a haɗo min har da fatar kurege. Oga, to wai wannan lakani ne kawun naka ya baka? Eh, shine ya bani mana maganin tsarin kai ne ai. Saboda maganin yan iska. Ka san mai shanawa in dai ba tsaro muka fara nema na tsarin kai ba, to ba za mu daidaita da wannan yan iskan mutanen ba. my heart and the sea. Wato, Tani,
wannan aure ba ƙaramin alheri ne gare ni kaɗai ba har ga 'ya'yana. Domin kin ga Junaidiya yarinya ce mai ladabi da biyayya. Haka ne ba. Wato ina kalle ta sai ta tunashe ni da mahaifiyarki. Yanzu baba Junaidiyan ne kake kama da mahaifiyata? Ina nufin wajen mu'amala. A rufe. Wato in ta yi murmushi sai ka ce fulawa a ranar yayin da aka ɗauke ruwa. Haka ne baba. Gaskiya ne, akwai murmushi kan. Ina Azima take? Ni fa ba na son tafiya dare. Kin ga hanya ba kyau take da shi. To ai ta fa riga ni fitowa fa. Tana ina? Ai ko ta riga ku fitowa ta yi gaba. Ka duba ta a ciki. Ka san ta cika ciye-ciye. Wataƙila yanzu tana ciye. Kuma haka ne. Ko ban ɗaki ba ciki ya lalace. Allah. Sai na gaya mata ai. To baba. Da farko dai babu ke babu auren mahaifina. Na biyu gidanmu akwai 'yan daba, akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan shule-shule. Ke babu abin da baya sha. Idan har kika shigo cikin gidanmu wallahi zai nakaɗa miki mugun duka kullum. Ke kin gani ce 'yan lele? Ne ake so? To hatta ni in ya rike ni kafin in samu mai kwatana sai na raina kaina. Na uku gidan mahaifina babu abinci. Hatta mu da kuɗinmu muke siyan abinci. Duk wanda kika gani a cikin gidan mahaifinmu da kuɗin shi yake siyan abinci. Rabonmu da cin nama kuwa ko na tantabara ne mun fi shekara guda. Ke san lallayama ɗan akuya 3 kacal ake yankawa a gidanmu. Duk wannan tarin yawan da muke da shi. Kuma Junaidiya kin san ke ƙawata ce. Ba zan so in ga abin da ya cutar da ke ba. Tsakaninki da Allah ya kamata ki aure mahaifina? Don haka sai ki sake tunani wanda zaki aura mahaifina ne, ke kuma ƙawata ce. Kuma mutumin nan da kike gani zaman haƙuri muke da shi. Da na san yadda za a yi in canja mahaifi, wallahi sai na canza. Magana ta ƙarshe, mahaifina na da wani ciwo wanda in ya bige ya faɗi ya kwanta bai farfadowa sai yayi watanni bai san inda kanshi yake ba. Wataƙila ma a lokacin da ya tashi wallahi zai ce bai san ki ba kuma bai san lokacin da ya auro ki ba. Ke hatta sunanki sai an tuna masa a matsayinki na matarsa. A tunaninku wannan abin da me ya kama don Allah? Ya fi kama da hauka. Fa ki dauka fa baba. Ba same ta ba ko? Wai taska kai kana ina ta fita? Ya ilahi alamin ina zan sani. Ni dai na dan zaga baya kin ga ba zan san waye fita ba kuma ba a yi phone ba. Kuma kaddara ce ma ta faɗa min ina wannan abin da kika so fiza kike sha ko fiza. To ita muka zo je kin san Sabira ta kasa ce kowa gidan ni na ɗebe ta gaya ma ni na dauka abin arziki na ci. Wallahi ta ruɗa min ciki tun jiya nake shiga ban daki. Kaga irin ta na. Da baka zauna ka cinye fizzan mutum 5 ta yaya zaka dinga zagayawa ballantana har ta fita baka san inda ta je ba. To ga tanan ma. Daga ina kike? Daga ina kike nace? Ina kika je nake tambayan ki? Na je ba anti Saratu turaren wutan da na kawo mata ne. Turare kuma? Wani turare? Alida, ni na lura cewa ba kaunan auren nan take ba. Wallahi ko. Amma da sannu za su saba idan Junaidi ta zo. Yayi kyau. Kin shanya ni ko? Kuma kin san tafiya za mu yi. Sannan kin san hanyar nan ba kyau. Hakuri mu je. Baba, za mu wuce. In lokacin tafiyan ta yi, za mu dawo za ta yi ma sallama. Allah ya kiyaye hanya.
sannu ba bari mu wuce. Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare, bari mu bude musu kofa. yawa idan aka zuba irin wannan fitilin na tsaye na zamani wa'annan daga nan kagan aka sa fitilin lafiya lau za ga gurin ya fi sosai ka gani saboda Allah saboda annabi amma an mai da abu an dankare ba aikin ake ba an tsaya sakaka ka hatai ni to haka ne ka gani irin wannan sai tsayawa ake ka'in da nayin a aiki ba wai a dinga wannan sanyin ana tafiya da iyaka ba to ranka ya dade na ga sai fada kake ya ba zan yi fada ba ranka ya dade na'am ka kira dai mai shana ban gane kira mai shana ba in ya kawo kayan aiki da yaddan Allah za a yi komai an dai wannan ne zan kira mai shanawa dan girman Allah kara tsaya ba matsala kara da kafa wuta insha Allah wallahi yawa duk abin da ma za a yi duk abin da za a yi ni wannan abin yana kona min rai yana bata min rai tsakani da Allah ba baby yana ka taho kana tafa mun fada kyale ni ciya ne wannan aikin nasu yi suke kamar ba sai suna yi kamar ba sa yi Philip fa saura kirin yanzu ya kawo yanzu kunna gaskiya baby na ji daɗi ka san menene gabaki ɗaya ayyukan za su tafi yadda muke so ya ki ishiru yaya na ne is my brother hello alhaji yayi dan kwambo bazuka da Allah ban san hirman banza in kaga na kalle gaba ne ai sallah zan yi to shi ma ita ma hayan ta samu ahab me ai wani hadi na da alhaji to ai bari ka ji yayi dan kwambo ai in dai mutum da naira a hannunsa ai alhaji ne shi ko mutumin da yake maka in ba shi da ko sisi ai hajijiya ne bare haka ne amma ɗan saurara tun da yau na same ka garau au da me kake tsammanin zaka same ni a yangalanka mana a ba yayi dan kwambo ai na jima da daina harkar kwaya sai ka ce wani karamin dan iska ai yanzu abin da zai bugar da ni to ina ji sai dai ko tabar malam wace iri kuma tabar malam din wanda ake da ya kuwa ai koken kenan yayi dan kwambo in dai ka ji an ce tabar malam to koken kenan ai sabuwar inkiya ce koken ka san abin da dan fargaba fa tsoro fa nake kada fa ta tashi mana yayi dan kwambo me zai tashi harkar mu to ai bari in gaya ma in kaga wannan harkar da muka yi ta tashi to sai dai a tashin kiyama ko a ranar gobe kiyama dan ina mai tabbatar maka na gama da alhaji na sa an ɗinke bakinsa das haba ko kai fa to ya maganar sauran yan uwa suna ƙasa ko sun ba ƙasan to Zulu dai tana nan dan kamar mun haɗu da ita amma ka sani ka kirawo ta a waya dan ka sha labari ai kama bari zan shigo nan da jibi ko gobe ai zan baka mamaki ai sarki bazuka ai haka ne mana kai dai yanzu ka turo min sabuwar lamba zuli wacce ba na samun ta wallahi ka turo min yanzu kuwa zan turo maka sabuwar lambar zuli na gode yawwa kai anti ya ce min ma idan ya zo za mu tattauna akan zan je in gaida yan uwansa bishi idan ya zo ya ce ku je za ki gaida yan uwan shi ki bishi ai ba kashe ki zai yi ba ba yanka ki zai yi ba ki bishi bari ma ki gani ga su ki haɗi biyu ki sa ɗaya a cikin jakarki ki karba mana kin san yadda aka yi na samu wannan abin kin san rafi nawa na tsallaka makabarta nawa na tsallaka kafin na karɓo wannan abin ana baki kina wannan waya ga miki duniya ana zaune haka ga wannan waya sa a bakin ki haɗiye babban da ƙaramin sai ki sa ɗayan a cikin jakarki anti ga ciyan haɗi wannan yayi girma da ke ba dan wake bane ko
inda dan wake ne irin waɗannan 4 kike haɗawa ki haɗiye lokaci guda. Amma kina ce min wannan yayi girma. Haɗiye mana kin sanya akai na samu abun nan? To, zan gwada anti. Ba wani kokari. Ki haɗiye su yanzu nan a gabana. Oya sashi a baki yanzu nan ina kallo. Danna haɗiye. Danna shi mana. Ce miki haka kawai ake samun duniya. Idan kika jefa ɗayan a cikin jakarki, kuna haɗuwa da ke da shi, ki ringa kwarkwasa kuma kina kakkaɗe jakanki. Kin tabbata jakan na girgiza a hannunki, yadda jakan nan yake girgiza haka zuciyan ɗan ƙwamba zai ringa girgiza a kanki, sai inda muka yi da shi. Da waya mana Zuli. Ke in za ki saki murya yayanki ne dan kwamba yake magana daga iko. Yaya dan kwamba na wani ni kadai. Ya kwaramuniya. Ga ta ana ta yi. Ai jiya ne na karbi lamba ki gurin wannan timeman banzan bazuka. Kai da ka san timeman banza ko barin ma yanzu da ya samu dukiya in gaya maka babu sauran mutunci a wurin bazuka. To ya labarin gida? Ya labarin wajen sa baba ba wani labari? Dan kwambo. Tsoron 'yan sandan ya tashi ne? Ke matsalar ki kenan. Me ya kawo magana 'yan sanda? Ga magana da nake maki, baba ya gano ko bai gano ba shi nake so in ji. Dan kwambo ka kwantar da hankalinka. Ai ko za a gano sai nan da wata 6 mutumina. In ji wa? Wa ya gaya miki wannan maganan? Obinna. Ai ka san yanzu mun riga mun jami'i da shi. Yanzu haka ma in gaya maka yana nan a ciki fitowa ne ina wannan wayar da kai. Ai lallai Juli ke fitinanniya ce. Bari sai na ƙara so gobe za ki sha labari. To shikenan sai mun yi magana yayana na kai na dan kwamba duniya. Ayya kuna tare da Obinna? Shikenan ma mu ai mu mun yi firi. To na gode sai goban. Kwan Allah kai. Kai. Tabiyan. Wannan aike ce beauty and choice. Yau kin sha ado. Ga kwalliya, ga hoda, ga shi kin sha kitso, ga kuma jaka. Duk da dai ka san ai ba yau ne tafiyar mu ba. Kuma ni ba na iya yawo sai da jaka su yi. Gaskiya ne. Gaskiya tafiyar mu baya bane sai gobe. Zan maka albishir. Goro daga Shagamu ma fari sal. Anti Hauwa ta amince da auren mu. Allah! Ya ita da kanta? Ai ke da kanki kin san ita Hauwa aljanna. Ai mutum ya arziki ci Allah saka mata da alheri. To zagayo mota ma yi magana. Zagayo mota. To ka bude mun. Bude mana kuma tunda na ga kusa kwanto kura. Kuma me ya kawo dogon zance ita rayuwar nan dai ai haƙuri ake da komai ko? Ai dan kwamba ka riga ka gama yawo tun da ka faɗo hannunmu sai mun tatike ka mun maka karkab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima ce ta zo hannun gidan? To shi za ka neme ta karasa kenan.
Allah ya bata lafiya. Abun ne ya motsa wallahi. Ban gane Allah ba ta lafiya ba. Bayan ta tafi daga nan wani abu ya same ta ne? Ka da abunta ta zo. Da cutar ta zo. Ban gane mara lafiya ba. In ta ko dai bata kai miki duka ba. Duka? A gaskiya ni bata duke ni ba. Allah ya taimake ki. Ai Azima Junaidiya an baki labari. Tun ta samu taɓin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima da in abin ya zo mata in ta fara fatali da kayan gidan nan komai ta ɗauka sai ta wular. Ta taɓa famarin wannan yarinyar yar aiki Sabira sai da ta suma. Kwanaki ko da ta ɗebo Alhaji ana ganin kamar tura shi za ta kawo shi je wani bukatu da ta hankaɗo shi ta saman bene. Allah ya taimaka Alhaji ya taho irin su din nan. Dan uwanta bazuka yana sallah, rabansa da sallah ya fi kwana 40. Ranar Allah ne ya taimaki zai ci ubansa. Ya faɗo kan bazuka, tim kike ji. Da ya faɗo wallahi da an yi haɗuwar ƙwarya a siminti. Babu Alhaji babu rai. Haka zai tarwatse. Azima ce ta ja masa. Allah ya taimaka. Ya ci ubansa. Taska? Yanzu dan Allah yanzu da gaske kake yanzu Azima ta samu taɓa hankali? Na taɓa miki ƙarya banda abinki? Na aina san ta shayi miki surutai da ta zo ta yi surutai da yawa ko? Tabbas ta mun surutai. Da ni a gaskiya ma ni har na tsorata. Daga ni har mama mun riga mun yanke hukunci. Ke ko banda abinki me ka wannan? Na san dai abin da ta zai sai miki gidan Alhaji babu abinci ko? Na san ta faɗa. Sannan kuma ta ce miki irin gidan akwai yaran gidan ba su da hankali, akwai wawaye. Ta faɗa? Amma da barawo mata ce ma akwai. A gidan Alhajin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai rashin hankali bai ba. Alhaji bai taba haifar barawo ba, Junaidiya. Duk ƴaƴansa mutanen arziki ne. Ni dai na san Alhaji a cikin ƴaƴansa ma cikin mutanen arziki da yafi samu shine ya haifi malami Malam Zaidu. Mun bawo barawo a gidan Alhaji. Yanzu Taska dan Allah in tambaye ka. Wai duk abin da yanzu Azima ta gaya mun ba a cikin hankalinta take ba? Banda abinki Junaidiya ya ana nuna miki annabi kina rantsa ido ne. Sha'anin nan in abin da ta faɗa gaskiya ne Junaidiya aike idon ki ya riga ya gane miki. In Alhaji baya ciyar da abinci a gidansa ya turo kuɗi miliyoyin kuɗi na gani ina so gidan nan. Ki fa shaida ce. Sannan kuma da iliminki da hankalinki wata wawuya mahaukaciya sai ta taso ta taho gidan nan ta zo ta ringa gaya miki magana haƙƙi yadda. Taska kanka ga laifina da gaskiya ta. So ni lokacin da na san Azima lokacin da muke makaranta. Azima lafiyar ta kalau. Amma kuma akwai abin da ya taɓa faruwa. Wanda akwai ran da aka bata mata rai a makaranta. Tana fita ko ta yanke jiki ta fadi. To kin ji? An zo gurin? Kin ji? To ai daga nan cutar ta fara. Daga nan cutar ta fara tana barin makaranta abin ya ci gaba da tafiya. Wa alaikum assalam. Jaji bakate. Wallahi. Ai kuwa. Sannu da zuwa. Kina jin mu muna ta fafatawa ko? Dai fa ku yi haƙuri kan wani al'amari da ya faru. Ai bar Malam Taska. Allah dai ya bata lafiya. Amin. Duk wani magana da kuke tattaunawa ai ina jin ku. Ni har ma fara tunanin ku. A'a Hajiya, ku je ina? Me yake ku da canza tunani ku da kuke da magana a ƙasa? Dan Allah ai tunanin alkhairi ka ai tunanin mugun abu. Dan Allah. Dai ma sirri ne bai kamata a ce na gaya muku ba. Ai an ɗauke ta ita yanzu Azimar. An wuce da ita can sakatare inda ake saka mahaukata. Ba za ta dawo ma har sai an daura auren ku da Alhaji. Wallahi ba za ta dawo ba. Dani Alhaji ya fita da ita. Tun ranar ta turo shi a nan akan da kan wannan abatura ta sa. To Allah ya bata lafiya. Amin. Ka gaida sauran mutanen gida. Insha Allah za su je. Za su ji nagode. Ni bari in shiga da wuce. Da madalla. Fito lafiya. Yau Junaidiya. To yanzu dai kin gamsu da maganganun nan ko? Madalla. To yanzu abin da za a yi. Dauriya za ki gobe ki shirya. Sai ku fita da Alhaji. Zai zo za mu zo ku fita. Ina za mu je? Can gurin ya shakata mana. Za ku je za a dan yi sayayya abubuwa da yake so da dan gurin ku na zamani na yara da kuke zuwa ku shakata. Za a je zan dole su kun he da ya soyayya irin taku. Amma dai Taska sanin kanka ne ka san ba a bari na ina fita ko? Ba za su bari a gidan ba. Mama ba ta ba. Au ba ku bari yana fita. Gaskiya ba ta. A to bari in je ne in ga mata. A'a. Taska yanzu cikin gidan namu za ka shiga.
wallahi kin san abin da na dauka gida Alhaji ne shi yasa dan zan shiga ne kawai in je in ga mata in ce mata to za mu fita. A yanzu gida Alhaji yanzu haka kake shiga duk inda ranka yake so ke. Ban da ɗakin matansa amma ko ina aini ne wakilin gida sarkin gida. A ɗaki na ma sai ina zaune ina amaryan ma sai dai kawai ga kawai ka faɗi. Ina zan shigo ɗakin amarya ai ɗakin amarya sai Alhaji. Junaidiya Allah ya nuna mana wannan aure kai. Ai za ku yi soyayya da Alhaji yanzu dai goben ki shirya ki kaddara gobe za ku fita da mijinki ne Alhaji Badamasi. Kuna gangarowa ƙasa to in kuka yi sutura za ku ganna ƙofar gida. Ke, me ya ɗaki da shayi na? Ina ci a lidin? Ita ta ce na kawo. To ajiye ki ba gurin nan mara amfani. Za ki ga wulaƙanci, wallahi. Menene? Da Allah yau in shirya an hau fulo. Wallahi baki isa ba za ki hau fulan ba. Waƙoƙi nawa ka sa miki? Kina tsaye a saman fulan. Suka kare a ƙarshe sai da aka faɗa miki bula. Babu wanda ya zo ya miki leki. Sannan yanzu ki kalle ni ki gaya min cewar wai yau ki shirya kina fara'a kina dariya. Na fi ki iya tsiya wallahi. Ba auren dole za a yi miki ba kika gudo sai dai ki koma can sai miki auren dole ko kuma ki koma gidan an fara tunda kun iya gulbar munafurcin gidan wasa. Ya hakuri ce. Ba wanda in kika sake cewa in yi hakuri in baki haɗe hakurin ki ba sai ke uwa ki tafi wallahi. Ya hakuri. Menene? To ki je in me shana ya zo muka tattauna na ga yadda za a yi. Sai dan samu ta 200 na. Ni za ki kalla ki ce in baki 200 ba ki kawo 200 ba ki karbe min 200 wallahi ba zan bayar. Za ki ga wulakanci. Ba ki kawo ko sisi ba kina magana za ki samu 200 saboda kin mai da ni wannan ke. Yawwa. Dan uwa rabin jiki Allahu akbar Allah sarki. Ina zuwa to iya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fito la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah. Bazuka kai karfin ba irin na da bane. Yayi dan kwambo. Dan madu. Yayi dan kwambo. Kai lalle bazuka gidan wasa ya haɓaka sosai na riki. Yo ai bari in gaya ma ka ta faran fili ne a baya na siya. Na farko ana nan ana shimfiɗa night club da gidan rawa da gidan goge kamar yadda ne alkawari tsaf sai na haɗe maza da mata ni ne maji daɗin su. Shikenan kaga ka kyauta alkawarin ka ya cika a gidan wasa yara su nemi abinci. Yayi bazuka ina kwana? Kamar kudidi. Ni ce. Kudidi? Na'am. Kada kudidi a nemo doki. Kai ka san ta ne? Wa farin sani ma kudidi ce fa a ɗebo shoki. Kai zo mai. Kai. Kalle da kyau. To auren ta zan yi da Allah mai ka sani game da ita na gaskiya. Yawwa ya dan kwamba a ina kuka haɗu? A bariki. To yanzu ya dan kwambo banda abin ka me kake tsammani da yan bariki tunda ba a gidan liman kuka haɗu da ita ba. Ka manta cikakken dan bariki ne ni? Tambayar ka nake yi menene tsakaninka da ita dan Allah ko kuma tsakaninta da wani? Wallahi yayi dan kwambo ni dai tsakanina da ita ko hannunta ban taba rikewa ba. Haka za a cikin gidan wasa na tsakaninta da wani babu komai domin a daidai lokacin da ya kamata ma 'yan barikin da 'yan duniya su sa mata ido mahaifiyarta ta zo ta ɗauke ta tafi da ita. Shikenan sai dai idan irin ku sababbin 'yan bariki. Kai gidanku aure fa nake magana ba magana bariki nake ba. To inda dai magana ce ka ce akan aure Allah ya sa ka yi ku yi kafin kuɗin ka ya ƙare. Alhamdulillah shine magana kawai. Na gode fata na gari ai lamiri addu'a kai mai kyau. Muje to muje da ku daidai muje.
ashe ku daidai cikin family din mu zaki shigo insha Allah Allah ya tabbatar da alheri Allah ya sa a yi da mu amma ya dan kwamba ba dai yau za ku koma ba ko da dai ina so in je ga malam Zaidu ne malam Zaidu ba a to kuma kayi zumunci kuma kayi kokari to amma dabarar da za a yi ɗaya ce zuwa biyu nan ƙasa wajen gidan mai shanawa akwai White House sai in kama muku sai ku tsauna a nan in kuka kwana kaga a haka zan samu damar hada mata guzuri in danka mata kai na gode yayi bazuka babu komai ai irin dukiyar da na samu a kanki kai ba yar wa wannan to barin gaya ma wallahi akwai wani kalan na soja rafa shi da yake juye mata musamman an sa mata kugiya kai me yasa baka da hankali ne wai mahaukaci ne kai abu ya wuce goge ba masagali ha ke mu je wuta da Allah ba komai ku dide a ku dide a kwaso shoki Allah sarki ku dide a ɗebo shoki ku dide a ɗebo shoki kai la ilaha illallah kai arziki daɗi kaga ya dan kwamba wallahi duk baka ga yadda kai kyan gani ba masha Allah ai sai ku yi kokari ku yi gau na'am bismillah muna ke dawo nan yaya ai ka san gidanka bai shiguwa guri na saboda ka san tunda ka aure matan nan ba ma shiri ba so na take ba san ta nake ba ai da idan muka shiga ciki in ya so sai a yafi juna gaskiya ne to amma in ka je ka ce na yafe mata kawai shikenan ga gudidi ina yin lafiya lau yaya ayuba injin dai ba wato ainihin karuwa muka yi ba ba karuwa ba ce kuma karuwa ce ai wadda zan aura ce kaga ta zama yar uwa kai masha Allah ke malamai gudidi duk Allah me ainihin sunanki a ce wani gudidi inda ka san wani alawan yara malam kenan to ki faɗa mai sunanki na gaskiya saboda shi yake bi na. Suna na Rakiya. Haba da Allah, Ruqayya dai. Do Allah ku daina ainihin wato baddala suna. Ga sunanki mai kyau, Ruqayya. Kuma ya ce wani Rakiya? Masha Allah, wato yaya Ayuba. Kuɗi yana saisaita wato ainihin wato hankali. Yana ainihin kuma gyara zukata. Sosai kuwa. Domin ka dube ka da kyau ka gani. Wato yaya Ayuba inda komaɗanka suka tashi ka zama kaman ba kai ba ai lalle kan komaɗa ni na san na ta da komaɗa kai ma na ga komaɗa yanzu kaga na farko kaga motar ka da ka siya ta 400 sannan kaga yanda geman ka ya ƙara fecewa kayi kyau ga matsuguni ga sutura kuma aka yi sa'a magaji da wuri bai aske gemin nan ba kaga ya ƙara tashi ya ƙara fecewa Allah maka albarka duk Allah ku dan jira ni wato bi ma'ana akwai wani wato ainihin abu da ainihin wato zan ainihin wato mika mata insha Allah za a amfana da shi ina zuwa ku dan saurare a fito lafiya masha Allah dan kai alheri zai min uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi ni ne daga ni aka haife ni sai aka haife shi kanye na ne ya na ganshi shi fari kuma kai baki to Allah duk ba shi kowa ba kake manta fa Ka'aba baka ce masallacin Madina fari ne wani farin wa fiyanti bane shagon sonde ne fa wani farin ha to ai ni fari na ba na mai bane ai ban ce hakan ba to amma dai ba dai wani dogon bincike kai alhamdulillah masha Allah Ruqayya do Allah ke ainihin wato rike wannan wato wannan da kike gani hijabai ne insha Allah za su taimaka miki kuma za ki ainihin wato samu kamala a matsayinki ne wadda za ta yi aure za su taimaka miki saboda tsirara ka ganta ko ko ya gida liman ce ko sabon tuba ka rasa duk kudin da Allah ya baka arama ka rasa abin da zaka ba amaryata sai hijabi sai ka ce ji ka fulfulo haba da Allah malam haba malam au to ka ba ta hijabi ka ne mata wani kallo shari'a ce ta zo mata kenan ka ne mata kallon mutum ya banza ko to idan mutum ya banza kake kallonta to na fi ta zama mutumin banza saboda tare ka gama da ita Adahama, wai kana nufin har yanzu baka sa takalman nan ba? To barka jin gaya maka Adahama. Ni zan tafi in barka ka ji ko in ya so ka biyo daga baya. To ai takalmin ne
ya ki shiga kafarta ba daidai da kafarta cika so min ba. Da bari na cika na je na so kayana da kaina. Da yayi min da. Kaga da Allah dakata a da hama kaji ko? To hajiya. Daga yanzu ba za ka dinga yi min shiga daban-daban ko kuma shigar da kake so sai shigar da na zaben maka. Kaji ko? To hajiya. Dan haka idan har wa'annan wanda na siya maka ba su yi maka ba sai ka sa kuɗin ka siya. Abu ma za ta kai ga haka hajiya. Salamu alaikum. Tura musu kofar. Salamu alaikum. Hawa. To, Hawa. Barka da. Ina gajiya. Ya aiki. Madalla. Bismillah mun da can. Sanda zuwa lafiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Wallahi dan kwamba ka zo a sada unguwa ma za mu fita wallahi. Ikon Allah. A da haba. Ka ga yadda ya dan kwamba izama? Wallahi. Ya dan kwamba ashe akwai sauran kuruciya a jikin ka ya dan kwambo. Ka ga da dan kwamba masa tireti gaye. Lalle talauci bala'i ne. Ai Hawa. Ai daga shigowa ta kafin ki magana da na kare miki kalmace. Kai, kauri. Ai inda shi ka san wata sabuwa. Allah dai shi ke da iko. Mun gode wa Allah talauci, Allah ka raba mu da talauci alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle talauci bala'i ne ya dan kwambo. Ita wannan yarinya gudidi ita ce wadda za ka aura. Ita wannan din? Ruqayya. Ruqayya. To masha Allah. Ita wannan din? In Allah ya yarda. Kai. Abun ba da wanda kar a ce in ce wani abu ba. Ke ko me yake ki auren wannan? Wallahi an cuci yarinyar nan. Kai, ka dibe ka fa. Ni ban ce kanwata ka an cuce ta da auren ka ba. Sai kai mai kama da tifa ta zuba yashi. Kai. Wallahi ka kiyaye ni. Alkur'an ka kiyaye ni. Adhama, me za ka yi masa? Yanzu a tahama rashin mutuncin naka har ya kai ya kawo ka rassa. Cin mutuncin da za ka yi min ka kalli tsaban ido na ka ce dan uwana ba su dace da ita ba. To da kai ta dace kenan. To idan da kai ta dace sai ka je ka aure ta. Kai. Alkur'an wasa ne irin na suriki din nan. Kwantar da hankalinka. Ka dibi da kake kirɓaɓɓen din nan kamar tifa ta juya ƙasa. Ai in ban yi da kai ba kai da ni ba. Kai ne fa yanzu ko zuwa muka aka kasa mu a kasuwa a neman kyau. Wallahi sai an zaɓe ni sau 10 ba a zaɓe ka to tura mota za a zaɓe ka kai? Ai dan kwanmu da Allah dakata. Tun yaushe aka wuce wannan layin an wuce tsarin nan tuni. Ba dan Allah ya dan kwanmu. Ka gani ya dan kwanmu. To ba komai. Dama unguwa za mu tafi tunda Allah ya kawo ku shigo a gaggaisa. Bismillah sai ku ci abinci ku sha ruwa. Shiga gudidi. Ya hakuri rika ya ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Ina waccan. Wace? To da Allah ki dena irin wannan bankabula ta an wuce wannan gurin. To da wannan ake ji yanzu. Auren ta ma fa zan. Ai dan kwambo yanzu ya dan ba ka bai tsillan nan ba. To kaza ko kwanci. A ce ki bar magana sai ki bar shi ko? To shikenan a shigo. Haba. A duka na. Kai Hawa. Zo dai da kan. Ana haka ku shigo mana. Mu je mana. Kai kamar bukan masara. Yawwa. A yi fa gurin nan na gaya ma duk area nan babu kamar Alhaji. Saboda kula da mutane yau nan ki dade ki. Alhaji bari a gyara gurin ko? Yawa. Ai in dai kula ce. Yawwa. Bari a sa ku kalli juna Alhaji. So ya kalli so. Yawa. Alhaji. Yawa. Ki saki jikinki ki zauna nan fa ba matsala ba. Kar ka daga mata murya. Bi ta a hankali. Ka ganta tana da kunya. Alkunya ne da ita. Kyakkyawa yar masu kyau. Ki saki jikinki. Kin ga duba. Ni fa ba na jin wani tsufa a jikina idan ina kusa da ke. Na ce Alhaji maganar abin da za a ci din. Taska. Aje a kawo duk abincin da bakin nan nata yake son ci. Duk a zo da shi. Ko ma nawa ne.
an gama. Sa'annan kuma kaga kaje idan akwai irin wannan abin da suke sha din nan shi ma a oda a zo da shi shawarma da kuma shawarma shawarma da askirin wacce kike so ranki daɗe ko kowace a karɓo ga kunyan larawa murya kamar madara. Fito mana haba ki shiga mota ki wani labewa haka. Ya dan gombo. Duli. Ga mukullinka. To, ya dan gombo ga wurin nan. Yawwa. Duk wanda kaga ya zo nan wurin, to hakika masoya ne. Ko sabon aure ko ana gab da dorawa. Kamar ni da gudidi kenan. Wannan haka yake. Kai soyayya gurin nan. Kanwata. Na'am. Sai kin yi da gasken gaske zaki iya da wannan dan wallahi wayewar shi sosai ne ba dan kadan ba. Ya riga ya waye. To amma Duli, ni sai nake ga kaman kina ta kokarin saurin tafiya ne. Hakika sauri nake yi yayi dan kwamba dan yanzu nan za a zo dauka na. Zan fita. Saboda ka san mutumin. To, obin na. Ai iya? Kuma gaskiya ne. Ne ma na fi so ke mana man to man da shi. Duk inda zai leka ki leka, duk inda zai shiga ki shiga. Ko da kin ji alamar wani abu zai taso ki mana ta baba. Wasir fit. Mu kuma sai mu dauki fenariti. To shikenan kanwata zan wuce. A soye lafiya, a ji daɗi lafiya kanwata ka a shiga hakkin dan uwana. Haka ne. Ai mishi yadda yake so. Sai na ji ka ya dan kwambo. Kaska. Taska ne. Wata sabon gani. Ya dan umu. Waya ne kowa na tashi ganin a cikin ku sai gan kamar wata dan daren 11. To kuma ina ruwan Allah. Abinda Allah ya ga dama ai shi za a yi. Ya baka arziki ko an kore ka da gidanku. Ya kai da Allah ka ba wannan surutun da Allah. Ni da Gimbiya ne muka zo kogin soyayya ne ma kake ka rusa min lamari. A aure za ka yi? Ga ta na gudidi. Wannan ɗin? Ina yin. Lafiya. Wannan za ka aura? A'a. Kamar ya ba mu dace ba ne? Ke ku asiri aka yi miki? Malami ka gani. To, in ba asiri ba. Ai dalla kar ka mai da ni ban san me nake ba ina cikin kogin soyayya muna shakata irin ta tura kan ai aure mu kafin ai auren zamu irin na bayan aure ka zo za ka ruguza min soyayya me yan damuwarka wannan mota ka ce wai me na bincike ne do Allah da Allah dan yi hakuri zan ganshi zo zan ganka ki yi hakuri kin ji mun dade tare da shi a ƙarya kake wallahi ni ba mahaukaci bane zo dai in ganka bari mu zo bari ina zuwa kana ji yaya kici yawa ni fa na kawo ki nan ne saboda ki ji daɗi. Yawwa. Junadiya, ina ƙaunar ki ƙwarai. Ai Junadiya, rashin sa'a aka yi. Da muka haɗu yanzu. Da shekara 40 ne da suka wuce muka haɗu da ke. Da za ki ga zuƙeƙen saurayi ne. Haka ne ba. Yanzu ɗin ma ki dube ni. Ki ƙaddara cewa wannan farin gemu babu shi. Kuma ki ƙaddara cewa ba a zaune akan kujerar nan nake ba. A tsaye nake. Ya kika gani. Charastas. Charastas. Junaidiya mai sunan Larabawa. Wani Alhaji? Alhaji na kuma yana ciki. Babanmu? Yana ciki da shi da 'yar amaryarsa da ya samu yarinya ce mai hankali Junaidiya. Aka abun nan da Hajiya ta kasa rike gida ta zama bata da kirki Alhaji ya ce zai mu aure kuma ya samu yarinya mai hankali yanzu tana ciki wallahi tana tattauna. To Allah ya sanya alheri.
ubangiji Allah ya taya. Yanzu faɗi abin da zaka faɗa saboda zan koma sheƙar soyayya. Kana ji ya dan ummu? Hankali na ya kasa kwanciya. Duk wanda na gani a cikin kusa in ga ya canja. Ya yi mulmul ko in ga alamun kuɗi a tattare da shi. Ni kuma sabga nan da ni aka fara wadaƙan nan. Aka yi ta faman faɗi tashi. Yanzu kun zo kun guje min duk kun yi arziki. Ba wanda na gani ba na ganin arziki a cikinsa. Amma ni kun binne cikin talauci. A gaya min me yake faruwa mana. To shi kenan. To idan za ka koma ga Allah ka koma ga Allah. Mu ma koma muka ga Allah muka yawanta zikiri. Muke salatin annabi. Allah ya ba mu dama. Koma ga Allah da yawan zikiri? Ku ne ko koma ga Allah da yawan zikiri? Da Allah ka arena mu hankali a faɗa mun me yake faruwa mana. Kai? To shari'a hannunka take kenan. Na ji shari'a ba a hannuna take ba. Shari'a a hannun Allah take. To a gaya mun menene aka yi aka samu wannan arziki? In ma zikiri ne ni ma a bani mana. Kuka je kuka nemo? To. Za ka iya yi? Da abin da ake ana samun kuɗi za ka iya yi? Da kudu? To yankan kai na muke yi. Ya ka sai a biya kuma menene? Ya ka. Ku ne da kuɗi haka? Je ka. Ke, zo mu shiga nan. Mun fasa higa can ɗin. Zo mu shiga nan. Yau, gaida gida. Akwai matsala a cikin harkar nan fa. Babu yanda za a ce ɗan ƙwamba ya sai mota. Da kuɗi yana zaro su rafa-rafa. Akwai abin da suka shirya. Bazuka ya yi kuɗi ya gani ya ce ba shi ba ne. Wai ɗan siyasa ne a Abuja. Zuli na ganta da shimfiɗaɗɗiyar mota ta cika kaya a shagon mutane. Malam Zaidu da ifi kowa son kuɗi. Ifi kowa son kuɗi har ya iya siyan mota ya bani kyautar naira 30,000. Kuma a ce wannan harka wai a zikiri aka samu wannan kuɗin? To ruhanai ne suka ba da zikirin ko menene? Na san abin da zan yi. Ban fa mu sha wannan abin ba. To mu sha mana. Allah ya Allah. Ya Alhaji. Yawa. Taska. Da ce yaya. Alhamdulillah. Na ce taska. A je a tambayo nawa ne kuɗinsu. Ai an biya Alhaji. An biya? Wa ya biya? Ayuba ɗanka ya biya maka duk abin da aka ci. Har ita askirim ɗin ma ya ce a haɗo gaba ɗaya a biya kuɗin ya biya. A'a. Ayuba? Sosai. Kinga 'ya'yan albarka. Babban ɗana ne fa. Ya biya duk abin da muka ci ɗin. Allah ya saka mai da alheri. Amin uwar gida sarautar mata. Taska. Kaga abin da nake yi ko? Tarbiyyar da nake ba su mutane suna zargi na akan cewa ni ba na ba su kuɗi, ni matsolo ne, ni gashi nan na sai ba su ya nake yi. Ba su san cewa tarbiyya da nake ba su na dogare da kai ba ne. To yau gashi nan. Ranar ma ba yarinya nan Zuliziya ita ce kace ta ba da biredi a kawo. Ita ce. Kuma yau to gashi. Babban ɗana Ayuba shi ne ya biya wannan. To ka gani. To Allah ya sa dai ba da kuɗinka suke biyan wannan kuɗin abinci.